ba mu da ita bil hasil ma shirun su goyon baya ne. Wannan gwamnatin ta Najeriya ta yi shiru to ta goyi bayan abin da aka yi. Domin akwai 'yan luwaɗin da aka yi macin mutunci aka yi musu ba daidai ba a Faransa, wannan gwamnatin ta yi magana kuma ta goyi bayan 'yan luwaɗin cewa suna da 'yanci su abin da suke. Saboda haka shirin gwamnatin Najeriya akan wadda take wakiltar al'ummar musulmi wanda suka fi yawa a cikin ƙasar nan, an ci mutuncin annabin su ta yi shiru to ta yarda ne. As-sukutu riban, shiru yarda ne. Gwamnati da ita aka yi kuma ta yarda. Kuma in dai ba wani ikon Allah ba, alhamdulillah yanzu ya gashi mun yi muzahara kuma an tashi lafiya cikin taimakon Allah. Amma in ba wata sa'a aka yi a sauran wurare sai kaji wani wuri wannan gwamnati ta afka ma wasu, musamman irin Kaduna inda karan ke mulki, musamman irin Kaduna sai kaji an afka ma wasu. Me suka fito yi? Labbaika ya Rasulullah. Yaushe wannan ya zama laifi a constitution, yaushe ya zama laifi a dokar ƙasa, yaushe ya zama laifi a al'ada, yaushe ya zama laifi a addini? Babu. Amma mene su zubar da jini saboda wannan. Rayuwa mutum fito, me yasa aka hada da hoton malam? Sai mu ce shi ya gwada mana hanyar. Kuma shi ma mazalumi ne, labbaika ya Zazzaki. Mazalumi ne na ƙarshe. Ba wani ɗan adam da ake zalunta a doron ƙasa a wannan iskar da suke hura irin malam Zazzaki. Ba shi, in akwai a kawo mu gani. Babu. Shi kadai ya isa mu daga hotonsa mu je a sake. Ya kamata mu daga hotonsa mu ce firi Zazzaki. Saboda ya kama hanyar manzon Allah kan ya rike, to shi yasa shi ma ya shiga wannan layin. Shi yasa ya shiga layi. Shi yasa makiya ke jin haushinsa. Zai dawo da turbar manzon Allah, zai raya zukatan bayan Allah. Ya ma gama yayi. Wanda ke mafarkin a wayi gari wannan dandazon bayan Allah, mumine maza da mata da ƙananan yara da wanda suke cikin ciki suna jin abin da muke yanzu.